Idan ka waye gari da labarin cewa an kai hari a government house, an kashe gwamna, an kashe 'ya'yan shi, an kashe matan shi, kuma an kashe dukan ma'aikatan da ke bashi kariya, shin hankalinka zai tashi? Shin abinda kake jira kenan kafin hankalinka ya tashi? In dai za a juri zuwa rafi, tabbas wata rana tulu zai fashi. A shekarar 1960 ba mai zaton cewa a arewacin Najeriya za a waye gari a shekara ta 2025 da cewa daga Chibok zuwa Dabci, daga Kankara, Jangebe har zuwa Yawuri, idan aka cire magidanta, ma'aikata, matafiya, manoma, jami'an tsaro da sauransu, a makarantun ne kadai fiye da ɗalibai 1,500 ne aka taɓa yin garkuwa da su. Wasu sun dawo bayan shan bakar azaba, wasu kuma sun tafi kenan sai tashin alkiyama. Kuma tare da haka babu wani abu na gaskiya da ke nuna cewa hankalin wani ya tashi. Wace irin ƙasa ce wannan da za a wuni da labarin kashin gilla wa gudan janaga da soja, kuma kwatsam sai ka ji wani sabon mummunan labari yana gaya maka cewa 'yan mata guda 25 aka ɗauke daga wata makarantar kwana a jihar Kebbi, majiya ƙarfi maza kuma ɗauke da bindigogi sun kwashe 'yan mata sun tasa su gaba zuwa cikin daji. Sannan babu wani abu na gaskiya da ke nuna cewa hankalin wani ya tashi. Kuma wai an kashe mataimakin shugaban makarantar, an ji wa mai gadi rauni. Tsawon shekaru 26 bayan dawowar Najeriya a hannun dimokuraɗiyya daga 1999, ɗaruruwan makarantu an rufe su saboda gwamnati ta gaza kare su. An bar iyaye da zaɓi mai wahala tsakanin ilimi da tsirar rayuwar 'ya'yansu. Da yawan shugabanni kowa zai ce maka yayi alkawari ba zai kwanta ba zai zauna ba ko ya huta har sai ya kawo ƙarshen wannan matsalar ta tsaro. Amma daga ƙarshe sai dai ya zo ya tafi, ya bar mu da matsalar tsaro mafi girman wadda ya gada. Sannan babu wani abu na gaskiya a nan kusa da ke nuna cewa hankalin wani ya tashi. Duniya ta gama shaidar cewa Najeriya na cikin ƙangin shugabanni da kuma gwamnati mai kogo. Hakan ya jaza mata kutse daga sassan duniya. Bai kamata mu ci gaba da wannan rayuwar ta kaskanci ba. Wannan gazawar shugabanci ce ba kaddara ba kawai. Saƙonmu ga shugabanni shine ku sani idan ba za ku kare 'ya'yanmu ba to ba ku cancanci ƙuri'armu ba.